Shugabanmu jagora a turance chairman na stakeholders forum na Taura local government Dr. Aminu Abdullahi Taura, chairman dina Alhaji Uba bawan Allah, honorable commissioner dan daga secretary da state government in ka taho haka dole ya kyautu saboda mutanen mu su dinga ganewa. Akwai honorable commissioner anan, honorable law philosopher, akwai dan majalisar tarayya mai wakiltan dan majalisa mai wakiltan Taura honorable Adamu, akwai babanmu stakeholder Baba Iliya wanda yake wakiltan Taura a jam'iyyarmu na jiha Alhaji Ubali Kiri, manya-manyan mutanen da suke nan, more especially mata, shugabannin mazabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko, kamar da kowa ya sani, wasu mun je dutse sati biyu da suka wuce. Dalilin da ya sa aka ce mu zo mu yi wannan taro a local government, kuma shugabannin mazaɓu su ji abin da aka yi, su ma kansu su koma polling unit su yi, shine ko dama yadda bayani zai taso daga sama zuwa ward, local government zuwa ward a ƙasa. To alhamdulillah, chairman, babu inda nake jin daɗi da ya wuce Taura saboda babu matsaloli da yawa. In ka ji da ina ma magana in akwai a faɗa, kuma wallahi babu ne da a ce akwai za a faɗa. Matsala ko dama dole akwai shi, amma bai kai na wayansu wurare ba. Sai da ne wajen awa 1.5 jiya ina bayanai akan matsalan wani waje. To alhamdulillah, Mr. Chairman, an samu jagoranci gaskiya a Taura. Muna da ɗan matsaloli kaɗan, kuma wanda zai iya zame mana matsala babba, amma yanzu ba mu da shi, shine a yanzu ya kyautu kowa ya gane kan cewa yau a ce wai Adamu ko Gambo sai ya zo an gan shi. Gaskiya ya kyautu a manta da wannan maganin, mu tsaya mu concentrating akan zaben mu idan har da gaske. Tun da zai ina ta fama da mutane wani ce ya kyautu ka zo, ya kyautu ka zo. Ba ni bane, yanzu zaɓe ne daga Atiku zuwa Adamu. Babu maganan Gambo, ba maganan gidan Gambo, ba maganan gidan Adamu, ba maganan gidan Central. Duka chairman ya kyauta a collapse, mu samu central campaign unit da zai kasance gabaki da shi ne za mu magance wannan abu. Sai mata, kowa ya san mata na ba da gudunmawa a wajen zaɓe. Akwai shirye-shirye wanda mata da azin ita coordinator ta faɗa da ake yi. To coordinator, wannan kokari da yake dukan kin san yadda muke ba da gudunmawa, kuma za mu ci gaba da ba da gudunmawa, amma ku tuna kuma ku yi musu magana. Mu ma muna faman namu ne, su ma su dinga dan abin nan. Kin gane inda na dosa yau? Dokta kullum da sati sai ya abin nan, ni ma sai na abin nan, kuma mu zo mu yi namu nan. Ko ba da sakon ya je ko? To sakon ina son ya je, ki ce ma Hajiya First Lady Gambo Gujungu ne ya ba da wannan sakon. Zuwa ranar Asabar in kuka haɗu kuka tafi can za mu ga haɗin kan, kuma dole matanmu na Taura sai an ƙara haɗa kai. A ci zaben nan kamar yadda Baba Uba ya faɗa, ya fi komai a kan rikirkici na wane kowa na kowa ne. Mu ci zaben dai shi ne na farko. Idan na zama ɗan majalisa, Allah ya taimaka, dokta gashi na anan, Allah kaɗai ya san da zai tafi. Kila a cikin matan nan ma mu samu wanda za su samu minista women affairs, ba wai minista na ward ba ko local government, ba wai shugaban ward ko local government ba. Amma ba za mu samu wannan abu sai mun zauna kun haɗa kanku ga baki da. Ward chairman, kamar yadda na faɗa, zan ba ku miliyan 1 kowane ward ya je 100,000 ya yi office, amma za mu zaga ofisin mu gani. Sai sardauna. Allah ya shaka. Na jin mazabu 10 ne. Kowane maza ba zan ba su 100,000, za mu ba su 100,000. Mun ga magana da doctor
za mu ba su 100,000 za su tafi su buɗe ofis a headquarter, ya kasance mazaɓa na da headquarter. In mun tafi kamfen ko mun zo da bakin kunya za mu zo headquarter ne. Wanda suka yi, dan akwai da yawa da dokta ya bada wani abu, ni ma na bada wani abu, ko shekarun jiya na bada a yi, to 100,000 nan dai a ƙara inganta wani abu, kuma za mu sa supervision doctor, kai za ka yi supervising kowanne mazaɓa a je a tabbata an yi poster din nan an sa muna da bana a kowanne ward inda za mu samu wannan abu. Daga nan ne za a dinga samu 'yan polling unit suna zuwa suna mitin a wajen. Ana jiran mu, akwai maganganu da yawa, amma ƙarshe shine mu haɗa kanmu. Zaɓe yana zuwa, ƙila ba za mu iya wannan haɗuwan ba, amma kowa ya sani kan cewa shekara 8 ɗin nan, inda daɗi kowa ya sani, ba daɗi kowa ya sani. A yanzu mu je mun sadakatar da rayuwarmu, kowa ya san dokta kullum yanzu ana kiran shi kila wani likita ko ba lafiya ko ba wani abu, nima yana aikin duk mun sadakar da aikinmu da rayuwarmu. Mun zo, Allah ya gani, Allah ya gani, mun fita gun Allah. Ku haɗa kanku, ku riƙe amana, sabida ku ne, sabida 'yan uwanmu ne wanda suke karkara. Idan muka ci amanansa Allah ba zai ban mu ba. Duk wanda yake nan, kowa ya shiga ƙauye ga yanayin da ake ciki. Dukkan mu ne kamar jakadu wanda za mu zama mun yi jihadi, mun taimaka mu bayan Allah. Kowa ya san halin da ake ciki. Wallahi Allah zai tambaye mu, mu tsaya mu duba mu yi domin Allah. Muna da nasara, kuma kowa ya gani yanzu. Ga abokin aikin kenan, jiya yana can a daura, a can ya kwana, duk sabida nasara. Neman fada ake da mu, nasara. Dakta ya wani magana a abin nan, ya yi wani magana a dutse, ina son yin ƙarin maimaita wannan magana. Mu dai ba mu ce kowa ya taɓa wani ba, amma wani in ya taɓa mu za mu taɓa shi. Mun san kuma suwaye suke nan, ko ina za a ɗauki report ɗin aje a kai. In dai aka taba mu za mu taba, amma ba za mu taba kowa ba. Kuma wallahi mu zama jajirtattu, domin ana nan ana shirye-shirye. Mu dai kowa san masu zaman lafiya ne. A ƙarshe zan ba doctor na san zai ƙarasa maganar namu. In dai aka taba mu za mu taba, amma ba a taba mu, kowa san muna zaman lafiya. Amma ku tashi mu kare mutuncin kanmu, mu kare mutuncin dattijan nan. Duwo baba Aliya, duwo aje uba, kullum kowa ya ke ta ce suna bacci. Matasa mu kare mutuncinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.